taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gidana Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. Farko na sanya sunan Allah Ubangiji na, sarkin dare da rana kuma shi ya bauna. Na zo gaban basira in tsara baitukana a wurinsa mai gida jagoran talakawa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. Barka da sallah nake yi gun mai gidana Alhaji Hamidu jan zaki ka zarta bauna. Dan malami amalar malam baka barna, tafi ta waje Galadiman Sardauna kafi wawa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. Turmin tsakar gida shaluran masu karya muke ya ku bar shi nan maza ku tsaya kun yi baya. In kuma kun kiya to ku sani za na shirya in tsara baituka in toban yan adawa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. Karamin uban gida wahala ne ni gani na, mai babba ko ku gane sarki ne wuri na. Bantan wuri gidan mu nake yi bayiya na, baya goya marayu halin ki ba gazawa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. Ita ce sarauniyar yaƙi gun Hamidu nawa, sannan sarauniyar yaƙin Peter ku ganewa. Hajiya ACS mai da bana mantawa, ga sagona mika a wurin sagarkuwa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. A ce da mai gida na ce Allah ya tsare ka, ya gajiyar hawan sallah barka da sauka, sannan da addu'a arziki rabbi ya lallanka. Na kara addu'a na ce Allah ya tsarewa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. Sannan gaida ke ta gayya babbar gayya, ko in ce ramana auren ta Asiya. Ta ce da ni Khalifa zo in za ka iya, kun kayi wagawa ga mashan kai wakawa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa. Kwantar da hankalin ki uwar daki na zauna, fari da jalal ce na san konga na nufi na. Sarauniya ta yage kin san ba ta barna, ta ce da shi Khalifa kafa nake takawa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida Alhaji Hamidu Umar dan Malam, garkuwar sardaunan Galadiman Katsinawa.
garkuwa mai kishi ko abaina. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida. Alhaji Lamidu Umar dan malam. Garkuwar sardaunan Galadi mun Katsinawa. Silent custom, MS na hafi sallah. kai kun ji controller. MS na hafi sallah. Alhaji Ɗahir Kirawa, MS na hafi sallah. Alhaji matashi, MS na hafi sallah. Alhaji Lawal Guram, MS na hafi sallah. Alhaji Ɗahir dan murna. MS na hafi sallah. Iyayen gida ban Hamudu dukkan ku ga gaisuwa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida. Alhaji Lamidu Umar dan malam. Garkuwar sardaunan Galadi mun Katsinawa. Ga baba ɗan kyari, MS na hafi sallah. Allahu matu daɗi. MS na hafi sallah. Lawal ɗan zuwa gaida, MS na hafi sallah. mai bulala sannu. MS na hafi sallah. Da shehu jikan abu, MS na hafi sallah. Lawal sima gaishe ka. MS na hafi sallah. Osi sannu da sauka, MS na hafi sallah. da Abubakar na gaida. MS na hafi sallah. Manya kiɗan ka daban ne, MS na hafi sallah. baba iri na sanya. MS na hafi sallah. Abba direba ta zo, MS na hafi sallah. ta so ka tuka mota. MS na hafi sallah. Yara gun Hamidu Khalifa na gaisuwa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida. Alhaji Lamidu Umar dan malam. Garkuwar sardaunan Galadi mun Katsinawa. Yau wata alola sannu, MS na hafi sallah. Allahu Estahir, MS na hafi sallah. Aisha mai duguri, MS na hafi sallah. Hadiza Mansur sannu. MS na hafi sallah. Sholin kuke taso, MS na hafi sallah. ta mai sani tana nan. MS na hafi sallah. Hajiya Amina Saudiya, MS na hafi sallah. ga Murja Big Mama, MS na hafi sallah. Aisha Fara Kaduna, MS na hafi sallah. Aminai gurin Asiya Esmai da na gaisuwa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida. Alhaji Lamidu Umar dan malam. Garkuwar sardaunan Galadi mun Katsinawa. Na sa Umar Abba, MS na hafi sallah. Zainab ke mata so, MS na hafi sallah. Usman kana ina ne, MS na hafi sallah. ga Abubakar na sanyo. MS na hafi sallah. Na sa Aliyu sannu, MS na hafi sallah. ta so kai ma Muhammad. MS na hafi sallah. Kairat na yi gaisuwa, MS na hafi sallah. Abdullahi yana nan. MS na hafi sallah. Hannatu na sa ummi, MS na hafi sallah. ke ce mai sunan mama. MS na hafi sallah. Aya gurin mai gida manar ku ne rikewa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida. Alhaji Lamidu Umar dan malam. Garkuwar sardaunan Galadi mun Katsinawa. So dan uwa saurara batun da na yau kai aunawa, ɗaukar nauyin wakar dan Asiya ita ta yiwa. MS Khalifa shine sunan wanda ya rerawa. Daga nan ne na yi ban kwana na barku na wucewa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gida. Alhaji Lamidu Umar dan malam. Garkuwar sardaunan Galadi mun Katsinawa. Yau mun taho muna taya murna. Barka da sallah muke yi wa mai gidana. Alhaji Hamidu Umar dan malam. Garkuwan sardaunan Galadi man Katsinawa.